mu ne kamar yadda muka yi bayani zamu sa account ɗinka ya koma professional account kamar yadda kuke gani kashi nan yanzu mun mai da wannan account ɗin ya koma professional dashboard. To kamar yadda kuke gani kai tsaye yanzu zan shiga sabon account ɗina. Kamar yadda kuke gani ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda za ta kaya a yau. Idan kuna kallon bidiyon nan da Allah ku taimaka ku danna mana wannan alamar subscribe ɗin. Wannan alamar subscribe ɗin ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna wannan ƙararrawar sadarwa sannan sai ku zaɓi all. Kamar da kuke gani wannan shine taimakon da za ku mana. Muna godiya da kyau da kyau. Sannan kuma kuna da ra'ayi akan wannan bidiyon ku taimaka ku danna mana alamar like sannan ku comment ɗin bidiyon nan muna godiya. A few moments later. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar da kuke gani yanzu mun bude account din mu sabon account din da muka yi bayani akai dama. To kamar da kuke gani yanzu gashi nan wannan account din ba professional dashboard bane ba, gashi nan kawai posting ɗaya aka yi sannan kuma an yi following abu ɗaya. Kamar da kuke gani yanzu wannan shine dabara da za ku gani yadda zamu bude yadda zamu mai da wannan account din ya koma professional. To kamar da kuke gani kai tsaye za ku zo ku shiga nan gurin. Bari dan saka maka haka. Kamar da kuke gani za ku zo ku shiga nan gurin. Kuna danna edit profile din nan. Kamar da kuke gani za ku je can ƙasa za ku ga an saka professional account, switch to professional. Kamar da kuke gani za ku zo ku shiga nan gurin switch to professional din nan. To kamar da kuke gani za mu danna kansa direct kai tsaye yanzu mun shigo. To kamar da kuke gani gashi nan dai sun yi wannan, sai ku zo ku danna wannan continue din. Sai ku zo ku zaɓi aikin da kuke so ku yi. Anan misali yanzu misali a ce ni zan ce ni video creator ne. Kamar da kuke gani zan danna done sai in ce kunna mu a display. Na riga na danna done a nan gurin. Kamar kuke gani ina jira ya bude, an ce this can take up to 30 seconds. To kamar da kuke gani yanzu kai tsaye gashi ya bude ya kawo wannan gurin. To kamar da kuke gani kai tsaye za ku zo ku danna nan gurin next din nan. Kamar da kuke gani a nan gurin za ku zo ku danna next. Bari in dan yi muku sama da wannan abun wannan din. Kamar da kuke gani za ku zo ku danna next a nan gurin, za ku danna next din nan. Kamar da kuke gani yanzu gashi na danna next. To kamar da kuke gani ga wasu tax nan da za ka yi gaba ɗaya sai ka gama sannan za a mai da account ɗinka professional. To kamar da kuke gani yanzu shiga na farko za ka danna kai. Kamar da kuke gani gashi na danna yana buɗewa. Akwai abubuwan da za su ce na yi sai na yi, sannan akwai wanda zan yi following. Za ka zaɓi wanda za ka yi following a ciki ne. To kamar da kuke gani yanzu misali a ce zan yi following na farkon nan kawai. Na yi following ɗaya, na yi following biyu, shikenan sai in danna wannan tick ɗin ta sama kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani gashi nan na danna tick ɗin da ke sama sun ce mun completed. Kamar da kuke gani gashi nan zan ci gaba zan yi sauran. Za ka danna grow your audience. Kamar da kuke gani gashi nan. Kamar da kuke gani na bari in koma baya saboda na san ban yi makar ta an gani ba. Kamar da kuke gani gashi nan mun zo na gaba. To kamar da kuke gani gashi nan kai tsaye za mu danna kansa. Yawa to kamar da kuke gani yanzu gashi nan za ku ga yadda za ku yi inviting ɗin ko kuma wannan. To kamar da kuke gani. Yawa to kamar da kuke gani yanzu idan ya kawo ku za ku shiga nan gurin, za ku zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan gurin. Sannan ku gwada danna kawai ku danna. In ba ku da wanda za ku yi wa invite za ku tura account ɗin sai ku danna kawai ku koma haka. Za ku mai da shi haka. To kamar da kuke gani sai ku zo ku danna wannan tick din. Daga zamar wannan tick din ya alamar nan ta fito, shikenan sai ku riga ku danna ta. Shikenan kamar da kuke gani yanzu zan danna. Kamar da kuke gani shi ma an ce nayi na uku na gama. To kamar da kuke gani yanzu gashi nan zaka ce share content or view inside ko kuma explore tools to hide. Kawai kamar da kuke gani za ku bar shi a haka, za ku zo ku danna wannan X ɗin ta nan gurin ta sama. Kamar da kuke gani zan zo in danna nan. Kamar da kuke gani gashi nan na danna bai gama ba amma zan karasa completing. To yanzu kamar da kuke gani gashi nan professional dashboard ya zama available a nan gurin. Kamar da kuke gani ga tools din nan. Kamar da kuke gani ga tools din nan a nan gurin wayanda za su mun amfani. Kamar da kuke gani gashi nan shi ma a wannan account din ya bayyana ya zama professional dashboard. Kamar da kuke gani to kar ku manta ku follow wannan account din, ku yi follow wannan channel namu, sannan kuma kar ku manta ku follow wannan sabon account din namu na Instagram wanda yake da suna Arewa IG Tricks. Kamar kuke gani muna godiya sosai.